إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، عباد الله، hudubanmu a yau shine jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma kamar yadda kuka sani, yan uwa na musulunci da imani, jin tsoron Allah ba sai an gan shi ba ke jin tsoron shi. Domin tsoron duniya, idan ka kaga abu mai tsoro sa'an sai kai tsoro, abin ban tsoron sai kai tsoron shi. Amma Allah jin tsoron shi tun nan duniya ake tattali a yi aiki kyaukyawa don a gamu da Allah a ranar kiyama. Al-yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da ya ba su amfanin komi illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya amintacciya da tauhidi. Kuma jin tsoron Allah yake sawa ka zama tare da Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma ya zama tare da Allah, wannan mutum ya rabauta. Allah yana cewa wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa'alamu, kuma ku sani anna Allah ma'al muttaqin, Allah yana tare da masu jin tsoron Allah. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'alamu annakum ilaihi tuhsharun, kuma kusan cewa za a tada ku gabanin Allah ranar kiyama, ya yi muku shari'a, ya muku sakamako da abin da ku gabatar. Allah tabaraka wa ta'ala ya kire masu imani da cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya kun da kai imani ku tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, ku faɗi maganar ta dace da shari'a, idan kai haka Allah zai gyara muku ayyukanku. Sannan kuma jin tsoron Allah yakan sa mutum ya samu wadata da zuci da kuma arzikin duniya da lahira. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa man yattaqillaha, wanda ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, sai Allah ya sanya mishi mafita, wa yarzuquhu, sai Allah ya bashi arziki min haythu la yahtasib, inda baya zato baya tsammani. Sannan kuma Allah na tsoratar da mu aya mai ban tsoro a cikin suratul anfal. Allah yana cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhu fadlin azim. Allah tabaraka wa ta'ala ce in tattaqullaha, dan ku tsoron Allah, yaj'al lakum furqana, sai ya sanya muku kurrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma Allah zai kankare muku zunubanku, wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku. Wallahu zu fadlin azim, Allah babu fala ne mai girma. Sannan kuma Allah yana cewa aya ta ƙarshe a cikin wannan huduba ta yau shine Allah yana cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah tabaraka wa ta'ala na cewa wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wuni turja'una fihi za a mayar da ku a cikin wannan wuni ila Allah zuwa ga tashin kiyama kenan.
thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, Allah shi saka ma kowane rai abin da ya aikata na mummuna ji ko kyaukyawa. Wa hum la yuzlamun, wa'annan ranar kiyama Allah bai zalimta kowa. Mutane suna rabuwa, yanqasimun nasu ila alqasimain, mutane suna rabuwa kashi bi, fariqan fil janna, wani bangare a cikin aljanna Allah ka sanya mu ciki, wa fariqun fis sa'ira, wani bangare kuma a cikin wutar sa'ira Allah kiyaye mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, kamar wa Imam Ahmad yana cewa, al-kayyis man dana nafsa wa amila lima ba'da mautihi, mai hankali shine mutumin da ke binciken ayyukan shi, ya kiyaye ayyukan shi, wa amila ya ta kokari yana aikin da zai amfane shi bayan mutuwa. Wal ajiz, wanda ake ce ma rago, man ittaba'a nafsahu hawaha, wanda ya bi son ran shi, wa tamanna ala Allahil amani, yana guri a wajen Allah, guri na tatsuniya, bai yi aiki ba yana son aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadithin mu na ƙarshe, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada', ittaqullah wa sallu hamsakum wa sumu shahrakum wa addu zakata amwalikum wa ati'u amara'akum tadkhulu jannata rabbikum. Rawahu Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hajji ta ban kwana, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa sallu hamsakum, ku sallaci sallolinku guda 5, wa sumu shahrakum, ku yi azuminku na watan Ramadan, wa addu zakata amwalikum, kuma ku bayar da zakar dukiyoyinku, wa ati'u amara'akum, sannan ku yi shugabanninku biyayya idan ba wurin saba ma Allah bane. Idan kuka yi haka, tadkhulul jannata rabbikum, za ku shiga aljanna ta Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati waz dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa likafatil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.